Dan gaskiya ba da abin da kuke da ne ba. Me haka? Yanzu ba da Allah ya taimaka da tun ta min shi. Wallahi ba laifi na bane ranka dai. Wallahi talauci ne mana katutu da rashin abinci. Kuma wannan tsohuwar guduma mai tara matan banza duk laifin ta ne wallahi. Tabbija. Ka ji tsohon banza dan caca. Ni za ki wurin Kai da iya siyarka ta yi hankalinka sannan kuma za ka zo ka dakana mu? Yau ai magajiya, shi fa je yake kamar wani mutumin kirki ne shi. Kuma kaga kamanta a tafin hannun mu kake. ya taras ƙarya kike muna baka banza muna baka wallahi in cire miki hakura billahi allazi kura Ya isa ka dan Allah. haka ne Ji fa irin maganganun da kuke kun kunya ba kwa ji? ai ba ta da mutunci ne ranka da Yanzu duk ku haɗa kayan. Zan je faɗa mata za ku tafi. tafiya gani da muka je oga CEO ɗaye da ya buɗe takardu ice what an gaya miki nan gurin wasa ne don Allah ta wuki ne da sa ta dinga haka tana da na haka da ido biyu na sa mata ido tun da ne haka na ɗauke na kalli can an kuma kallon ta ai ina gaya maka sa tun da ya kama mata wannan tsawar sai ta kama inda tana kama kame tana wuki da idanuwa abin ka ce kuma sai gumi cika mata baskata Wai hajiya me muke yi ana? Shi wannan lawyer ne, sannan kuma na kawo ka ne domin na ga contract ɗinmu dole ne sai an shiga shari'a. Dan na kana kokarin raina man hankali. wannan gaskiya ne yawa ga contract ɗin za ka sa mana hannu a nan sannan kuma contract ɗin yana da tsarika da dokoki kamar haka Na san ai mutum idan ya saba alkawari yakan fuskanci ɗauri ko kuma a haɗa mai tara babban makuwa. Sannan kuma ga rabin kuɗin ka nan. Kuɗin ma da ka ce a cire ma makulu ba zan taɓa ba na so. So bayan contract ɗin sai a baka cikon kuɗin ka. to jama'a ya hakuri yau rana ce ta fallasa ta wulakanci ta tonan asiri wani kwai ne za mu fasa yau mai mugunyar wari wanda yana da tabbacin warinsa sai ya addabi kowa a wajen nan sai dai kuma kowa ya haƙuri yau ne ranar da za mu tona asirin wannan ɗahirin da kuke ganin shi a nan munafiki wanda ya saka riga ƙarya ya zo yana cutar da mutane yana cutar da al'umma ya cutar da mu saboda haka ku tube mai wannan rigar tasa ta munafunci ta ƙarya da ya sa a jikinsa gashi nan Jama'a, wannan da kuke kallo cikakken madamfari ne. Tabbas wannan shine Dahiru, tsohon saurayi na dan garuwa. Wannan haka yake. Ni ne Rabilu shugaban yanci rani. Kuma ni mai gidan Dahiru ne. Ni ne na bashi hayar kura yake turawa. Maha'inci, mutumin banza. Asirinka yau ya tuni. From the reigning director, Dan Hausa.